An yanka ta tashi, Mimify minus an yanka ta tashi. Yau Mimify sun yi update. Yau a Mimify sun shiga Twitter space. Da cikin Twitter space ɗin nan shi Andrew Kachif Polska wato CEO na Mimify shi da kansa ya yi rabon Ethereum, mama Ethereum ba, ya yi rabon dala 27,000 kusan miliyan 50 har da wani abu. Ya raba yau kyauta. Duk wanda aka kira shi a cikin wayanda suka yi premium, duk wanda aka kira shi za ka zaɓa nambobi ne inda aka kira ka. To a nambobin inda ka canka daidai dubu biyar ne, dala 5,000 ne. In kuma ka canka daidai ba su baka dala 500. So a lalace dai ba za ka rasa kuɗin da ya ƙasa da 600,000 ba ya yi sama. Ko ka samu 600,000 ko ka samu miliyan 6. Wannan inda aka kira ka ne a matsayinka na premium subscriber. So haka ya yi ta kira. Idan aka kira ka a Telegram call baka ɗauka ba, shi ke an wuce ka ba za a sake dawowa ba saboda babu time. Sun yi amfani da chainlink ne wurin zaɓen lambobin da za a yi amfani da su da kuma wurin tracing ɗin Telegram account ɗin wanda za a kira shi. So yau dai an rika Chief Polska shi wannan rabon da kansa. Kuma yau ne suka ce za su yi rabon Lamborghini. Wannan Lamborghini Aventador ɗin da suka ce za su bayar, sun ce yau ne za su bayar. Kuma Lamborghini da za su bayar, inda Lamborghini Aventador da za su bayar, inda daga version, daga model 2022 ne zuwa 2024. Babu wacce kuɗin ta yi ƙasa da miliyan 850. Jama'a me fara raba kuɗi suke. Tun da aka kafa ton blockchain, ba taɓa yin project inda aka raba kuɗi na tashin hankali ba kamar na Mimify. Kar ku manta, a daily reward ɗin da suke bayarwa sun raba kuɗin da bai yi ƙasa da biliyan 16 da wani abu ba. A wannan ton 8 da suke, wannan Ethereum 8 da suke bayarwa a ce na kwana 10. Ba su raba kuɗin da ya ƙasa da biliyan 16 ba. Babu wata project da ta raba irin wannan kuɗin nan da Mimify take rabawa. So ni abin da nake mana tsoro shine kar wurin allocation, kullum lissafi na allocation. Total supply ɗin Mimify 10 billion ne. Sun ce za su ba da 90% wa community, but amma inda suke samun matsala, inda ma suka samu matsala a project ɗin nan, dedication da suka ce za su ba wa community 90%. A halin yanzu inda kai early adopter ne, za ga an baka bonus airdrop na Mimify. Hakan ba yana nufin cewa ta tabbata dole za ka samu allocation da yawa wani. A lalace idan za mu yi hasashe, bai wuce ka samu a ce kowane point guda biliyan 1 shi ne zai ba da Mimify guda 1,000. A hakan ma hasashe ne, ba lallai ba ne ya kai haka. In ba yi wasa ba, kowane point guda biliyan 1 zai baka Mimify guda 500 ne ko ƙasa da haka. A lalace guda 500. A ɗan sun ƙara guda 1,000. Ku rubuta ku ajiye. Lissafin allocation ɗin ne, nan ne za a samu matsala. Total supply ɗin Mimify 10 billion ne. Sun ce za su ba da 90%. Sun zo sun ce yanzu za su ba da 85%. To, 85% ɗin nan ma fa ina kokonto a kai. Za su iya cewa za su raba shi gida biyu su yi season 2. Komai zai iya faruwa. Idan ko ba su yi season 2 ba, to har ga Allah mu yi addu'a kawai su ba da allocation mai kyau. Idan suka ba da allocation mai kyau za a samu kuɗi. Idan ba su ba da allocation mai kyau ba, shine za a yi ta ƙananan maganganu. Amma dai kyautan kuɗi kamar Mimify sun yi kyautan kuɗi. Sai kuma sanarwa ta gaba, su blockchain, kamar yadda ne magana na ce babu wata sanarwar da ta nuna cewa su blockchain sun yi accept na Mimify. Finally dai su blockchain sun yi tweeting na kan cewa Mimify za su yi airdrop akan ita wannan chain ɗin. So wannan abun dubawa ne. Kuma har yanzu gashi nan dai ba su fita daga linear Ethereum, ba su daina amfani da linear Ethereum ba. So mu sani ba ko suna shirin su yi integrating din both linear Ethereum ne da kuma su, amma ba da tabbacin haka saboda me sun canza sponsors. A cikin sponsors din kuma babu linear Ethereum a cikin sponsors din. To wannan tabbaci ne na cewa ba lalle bane su yi integrating din linear Ethereum da kuma Maple Block Investment. So gaskiya rubuwa da Maple Block Investment da suka yi ba karamin kalubale bane ko ba karamin barazana bane ga project din su, but amma ban san menene manufar
su akan yin hakan ba. Har yanzu ne muna jira mu ji tabbacin menene ya faru akan wannan project ɗin aka samu wannan matsalan. Sun ce za a yi airdrop ɗin ta OKX Web3 wallet. OKX exchanger baya supporting ɗin Nigeria. So za mu janyo hankalinsu akan cewa fa OKX baya supporting ɗin Nigeria saboda me? Mafi yawancin community ɗinsa a Nigeria suke. So dole za mu yi magana, za mu yi tweeting ko kuma za ku taya mu reposting mu musu magana mu yi ƙorafi akan wannan matsalan OKX ɗin nan. Saboda akwai wani tax ɗin da suka sa na OKX kuma za ka sa UID ɗinka. Saboda yanzu ba accepting ɗin Nigeria in dai ba kana da account da OKX ba za ka iya yin wannan tax ɗin ba. So za mu janyo hankalinsu ko kuma aikin da za ku mana kawai a Twitter shine za ku yi retweeting, ku yi reposting saboda mu samu su ji kokenmu su yi wani abu akai. Zan dai shiga Discord ɗinsu na fara magana akan matsalan OKX ɗin nan kafin ranar da za su yi snapshot saboda in suka yi snapshot an gama magana. So wannan ƙorafin insha Allah zan kai shi Discord, zan kai shi Twitter. In na kai shi Twitter zan to da link ɗin ya so sai ku taya mu reposting saboda har su ɗau mataki a kai kafin zuwa wannan lokacin. Na gode an Kabus Satoshi, a ci gaba da mining. Thank you.